Salat
Yace godiya zuwa Sabul Faila Alhaji Ibrahim Yes Baba yace wai bamu da wani abin da mu ce shede mu ce Allah ya saka mu da alheri amin baba kare kiyaye mu da su yace wai fata Allah ya kare kiyaye mu da ku baki daya amin yace da mu da ku baki daya Allah ya gyara gaban mu da bayan mu cikin mu wanda ba shi ba yace dukkanin wani abin yace cikin mu wanda ba shi bane muna roƙon Allah yace muna roƙon Allah yace wai Allah ya kiyaye baba yace wai ba kamar rafiya da wacin rai yace wai Allah ya saka cikin mizani yace kare cikin Allah yace Fatiha baba yace wai mu ga muku duk baki daya abinda wannan zai ku kai mun yaba mun gode da irin wannan hidiman da ake yi yace wai ba su ake mama ba farko cewa Allah yace farko cewa Allah da Muhammadu da Maulana Shehu Ahmad Tijani da Maulana Shehu Ibrahim Yes yace wai shi ku kai mama yace wai Allah ya saka muku da alheri yace Allah ya bar so da kauna salatul fatih يا الله صل وسلم على صلاة الحج بالحج آمين من لا نور إلا نور آمين لا مدد إلا مدد آمين ولا وجود إلا وجود آمين وكفى بالله شهيدا آمين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تعرفنا بإياه آمين على آله حق قدره والمجاهد آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم يا موتى الحمد لله الحمد لله وكانت الحمد لله الحمد لله وكي الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين يو عزاوية منغا منا فرنتكي تبقون قوليا Allah da manzon sa Annabi sallallahu alaihi wasallam mun ka samu irin wannan
waɗanda mutanen da Allah ya tattare da azai su ci albarkansu ta Allah ya kawo su a nan ba godiyar da ya kai haka ganinsu ya wadatar da mu kusan kusan mu amfani Allah ka mai daukaka amin Allah ka mai daukaka amin Allah ka mai daukaka amin Allah ci a gaban su amin Allah ci a bayan su amin hannu dama Allah ci a amin hannu hagu Allah ci a amin kasance Allah ci a amin bisanta Allah ci a amin abin da zai zo a kansa dire ne safe ne barice ne saware ne barha ne kuke ya zamu yi Allah ubangi sha mu amin ya rabbal alamin kar samu ji wani abu ya ta tabbaci ne zai zame amin ya rabbal alamin arzikin lafiya arzikin wancin lafi arzikin kudi arzikin masai Allah kakkala mu amin albarka ne mu arhen da yake ya fasu ya ko waye ji aka Allah karame Allah karame su Allah karame su Allah umuru kai ka darbaka sa mata jani darbaka sai Allah mai jani darbaka sai Allah mai karfi darbaka tun bayan sa na kwarai ko anda Allah ya yarda da ku ya yarda da su kamar yadda yake a ce mu baban gidi ta tace a zo ke sai mu ba mu da abin da za mu ci sai mu tsaya a wurin alhamdulillah rabbil alamin Allah ka mai wasai Allah ka mai wasai amin duk abin da yake cikin dare na nan Allah ya kunga hamsa mai amin ya rabbil alamin Allah ka mai hamsa musa abin da yake so ya ba ta abin da yake so ya hana ta abin da bai so amin ya rabbil alamin maki yanda ke kusa da shi amin maza da mata na Allah ba su daukaka amin masoyan da ke kusa da shi maza mata shi ne su duka Allah ka mai masai amin ka musu doka amin albarka ne sallallahu alaihi wasallam ganda za ku Allah ta da ku lafiya amin muske da lafiya muske jama'a lafiya sallallahu alaihi wasallam abin da ku ne don mu ruku mu shehu su kara muna addu'a mun da mun kace mun da mai yan tarika wuri ka gaskiya mun da mun ke mun zama yan tarika yan Ahmad Tijani yan Ibrahim yan Sayyid Abdullahi Ado Bayero yan tarika Tijani na Allah wuri ka gaskiya wuri ka gaskiya wuri aikin gaskiya abin da nake da shi kenan mu bari ciyayyen juna mu bar batan juna mu bar hasaran juna in mun ka samu haka ka zama dan tarika tijaniya da wannan ne za ka samu masai in ka gani na gande dinka in taka na ganin cikin ka in faraha to wannan amma to na sai ni dan wanka to na sai ni dan wanka don ka gani ko kaji to har yanzu kai yanzu kaji za ka yi domin baka girma baka girma ka samu dabarar da za ka yi magufa a ji mai don su yi mai da na ke so sai ku kudu ke amana mun sa hannu to ba ku wani ya uwa da uba da mai mun zama da tarika me zai kawo sai hungana tarika ce wanda tarika ce Muhammad Rasulullah muna so in tuna saboda Allah da ni wani irin ne na fito wani har ba ka tamba tun da anka ce tijaniya ka so shi wannan mun gode Allah mu yi fatiha daya salatin fatiha goma ta biyu wasi irin yadda wuce wazifa mare da wuri na farko nan ga to mu ba sai mu ana ce na farko nan wannan na farko nan ko shi na mu ba sai
Allah sai ya zama da sai har lalan ta tafi amma amin da ke gaban sa na da Allah kawo amin da ke bayan sa na da Allah kawo amin da ke hannun dama na da Allah kawo amin da ke hannun hagu na da Allah kawo amin da ke bisa na da Allah kawo amin da ke kasa na da Allah kawo amin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما وبرك ولا هاتم لما سبقنا سمعت بالعقل ولا علينا صراطك المستقيم وعلى آلهك قدر بالدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا هاتم لما سبقنا سمعت بالعقل ولا علينا وعلى آلهك قدر بالدار العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا هاتم لما سبق ناصر لك ملاقا ولا آلهك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا هاتم لما سبق ناصر لك محمد الفاتح سبق ناصر آلهك سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا هاتم لما سبق ناصر محمد الفاتح أغلق ولا هاتم لما سبق ناصر اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لك ولا هاتم لما سبق ناصر آلهك اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا هاتم لما سبق ناصر اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا هاتم لما سبق ناصر محمد الفاتح لما أغلق ولا هاتم لما سبق ناصر لا قبلك ولا علينا صراطك المستقيم وعلى آلهك قدر مقدار العظيم shi kuma mun ganganga shine yabuwa wani lokaci da wani ya zo ya asali a kan kamfanin gwamnati shine wani yake abin nan amma Allah ya sa komai ya fi ga mu sai mun ci shi ka aduwa ya cika wai na farko baba yayi magana game da batun soyayya
Baba yace wai ya kamata mu rinjaye mu kula asitu duk wanda ka ganshi cikin duniya. Baba yace wai dukkanin wanda ka ganshi cikin duniya so ne ya kawo. Wai so ne ya kawo haka. Allah bai so ka ba. Yace wai in Allah bai so ka ba ba za a yi ka ba. Yace so ya kawo haka. Yace da so ake komai. Yace in aka kula da so za a ci amfanin duniya da kiyama. Yace so ya kawo mu haka. Baba yace wai me ake nufi da so? Yace wai yau kaman wanda muka zo nan ganga za wuyan ga. Ran su yayi fari cikin su yayi fari. Wai shi ake kira soyayya. Yace wannan shine so koda suna cikin bakin ciki. Yace koda suna cikin bakin ciki zuwan nan sai ya gushe wannan. Zuwan nan sai ya gushe wannan. Ya shiga farin ciki. She daga nan aka shiga farin ciki. So kenan. Wato shi ake ce masa so. Abinda yake kira kiyayya. Abinda yake kira kiyayya. Muhammadu Rasulullah. Wai shine mutun ya zo ya sallama. Ba masoyinka. Yace ba masoyinka bane. Farin cikin da kake. Yace duka ni farin cikin da kake. Sai ya gushe. Sai ya gushe. Sheran ka yi baki. Sheran ka yi baki. Kiyayya. Yace to kiyayya kenan. Allah ya raba. Abace wa Allah raba mu da kiyayya. Mutumin da ka gane haka. Yace duka ni mutumin da ka gane haka. To ai ka huta. Yace ai ka huta. Saboda wanda ke sonka ai da shi za ku. Yace saboda wanda ke sonka wallahi da shi za ka yi. Wanda bai sonka ba zagi. Wanda bai sonka ba zagi ciki. Ai halitta ne na Allah. Yace ai halitta ne na Allah. Shi ma yaje kama nashi can. Shi ma yaje kama nashi can. Yace su kare ta can. Yace aka ake yin al'amari. Amma ka dage. Wan ka dage. Kace lalle she ya soka. Lalle she ya soka. Baka yarda da Ubangiji. Baka yarda da Ubangiji ba kenan. Shi ya aikin shi. Yace shi ya aikin shi. Muka gane haka. Yace to shi in mun gane haka. Yace son kenan wai muna tare da baba. Yace wai suna tare da baba. In mutum in yazo wai in mutum yazo sai ya kawo biredin shi guda. Sai ya kawo biredin shi guda da dan sikirin shi ko da dan sikirin shi da milkin shi konko biyu da milkin shi konko biyu sai ya ba baba. Sai ya ba baba. Sai baba ya sa ina ta kai mishi kayan hidima. Sai baba na sa ina ta kai mai kayan hidima safiya da yamma. Safiya da yamma da dare duk lokacin da suka hadu da baba. Yace duk lokacin da suka hadu da baba sai baba ina ta mishi godiya. Sai baba na ta mai godiya kai ni shi abin sai ta daure mini. Baba ya ce wai shi abin ya daure mai kai kai na matsa madatti. Sai ya matsa madatti jonnan sai ya ce to raka shi. Shewara ya ce waya raka shi. Can sai muka ga munan garke. Yace waccan shi ga sunan garke. Muka zauna. Yace suka zauna. Yace mai suna. Yace mai suna. Tambayan nan naka nake son baka. Yace tambayan nan naka nake son baka amsa. Kallo. Na gode baba. Yace to ya gode. Sai yace ba abinda yazo da shin nan ne. Sai yace wai ba abinda wannan bawon Allah ne yazo da shin nan ba. Sona da ya soni. Yace sona da ya soni. Ya rabu da dubu suna bukatar irin. Ya rabu da dubu wani gari ya bar wani gari ya bar wani gari har ya kai wani gari ya shigo cikin gari. Yace ya zo ya bani. Wannan godiya. Wanga godiya shi kenan nake mai. Dallo. Dallo. Dallo akan. Yace ashe so ba abin wasa bane. Yace abin da sofon ne fari Jallah Goni. Baba ce kullun ya sha gaya muna. Kar ku bar mutun ya burge ku. Yace wa kar ku bar mutun ya burge ku. Ba inda ake tambayan. Wai ba inda ake tambayan mutun. Wani aikin ka. Wani aikin ka. Shi abin da kai. Wai shi abin da ka aikata. Shi ake tambaya. Wai shi ake tambaya. In ka ce ka zauna wajen Shehu Ibrahim. Wanda ce ka zauna wurin Shehu Ibrahim. Wallahi da an ganka a ga Shehu Ibrahim. Da an ganka kamar a ga Shehu Ibrahim tare da kai. Ba ga Shehu Ibrahim cikin ka. Wai ba ga Shehu Ibrahim cikin ka ba. Ka lalace. Ka lalace. Finta. Wai ka wufinta. Ka yana Shehu Ibrahim. Wai ka kana Shehu Ibrahim. To haka ake so. Wai haka ake so. Amma ba wai ka ban kai ka zauna gidan Shehu Ibrahim. Ba kai ka ban ka zauna gidan Shehu Ibrahim. Ga Shehu Ibrahim ya fito she ya wuce. Wai ka ga Shehu Ibrahim ya fito kai ne kaza ba. Kai dan dan fara ne. Wai an ga kai dan dan fara ne. Kai cuci. Kai ma cuci. Wallahi ka je ka biro shi. Wallahi ka je ka biro shi ba Shehu Ibrahim ba. Yace wallahi ba Shehu Ibrahim mai gaskiya. Yace Shehu Ibrahim mai gaskiya ne. Cikin komin shi gaskiya ne. Yace cikin komin shi gaskiya ne. Yace aka mamuna Shehu Ahmad Tijani take sa da ayyayansa. Wanda ake take sa da ayyayansa. Yace wallahi da gaskiya ne. Haka Muhammadu Rasulullah. Baka da shi. Yace wa in baka da wannan tabiya. Wallahi tallahi ina ga mu kar ku bari. Yace dukkanin wanda bai da shi yazo da zubar da shi kawai. Kawai ka zubar da shi kama Allah kawai. Sai zai iya gwada ba. Wani abin da mutum da ya gwada ba abin da yake take takama da shi wannan da yake takama shi ne Jallah Rasulullah.
kar ku bari mutane suna yaudaran mu yace wai kan kamar kar ku bari mutane suna yaudaran mu illa kurum sai gaskiya iya kurum sai gaskiya aikin shehu ibrahim wai aikin shehu ibrahim da kake da gaskiya to inda kake da gaskiya da kirki wallahi in ka zo ka kai karo da shehu ibrahim wallahi karo da shehu ibrahim wara ka rai da kanka ka sallama ka haka muna ka ban shehu abdullahi da ka zo ka sallama wai haka muna ka ban shehu abdullahi abace kunu na gaya muna alfahari yace muna alfahari wallahi har shehu abdullahi ya kare yace har shehu abdullahi ya kare shin ya taba cin kudin wani wai ba taba cin ya cin kudin wani ba an bashi amanan wani wai an bashi amanan wani ya lashe ya gama wani da wani ba ya gama aikin shehu tijani yace aikin shehu tijani kenan ka zo kana ce mana kai kana tare da shehu wai ka zo kana ce mana kana tare da shehu ibrahim sakaran jiya jiya yace sakaran jiya jiya ba ga abin da ya kuna shi yace ba ga abin da ya kuna irin waɗannan mutane yace ba da wanda mutum ce shi irin waɗannan mutane mun ɗan yara kanana ai mun hakuri yace wa ai ko su yara kanana sun yakuri su bika aka nan saboda tashin tashina ne yake kari ya fi karfi yace wallahi ya ga abin da ake yi ya fi karfi aikin shehu tijani yace aikin shehu tijani tun da bai iya aikin ba yace tun da bai iya aikin ba gaba ya kara gaba ku ya bar mu aikin mu yace bar mu aikin mu ba aikin mu ka sani yace wallahi ba ganka da'irar wazifa ba ganka ba mu amin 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 baba alhamdulillah sallallahu alaihi wa sallam